kowa zero daga Amadu kowa zero kowa babu. Amadu sarki ne daga Amadu kowa zero Amadu sarki ne. Ya Rabbu kalikal makaluki ubangijinmu ya zilli mulki tare da sharrukan yan wala in furta ainihin sirrin lahi. Allah kai kadai ne Allah kai ne kayo mai sallah kai ne ubangijin laula in ka so ka juya talauci da raki ya je gaban makiyanka. Kai ne yaran bukaranin ka salati kun Amadu nurin zati ubangidan mutum arjinni wa za ya ja sa in ci ubansa. Annabi Muhammad ya asa alihi da sahabu waliyanka Allah rabu in an kira ka baka babu. La ilaha illallah Amadu sanin ka sai dai Allah. Kai sarki ne Allah na rasa umma da abba kai ne ka so ka ganna a haka to ka kula da malam Isa shi ya rage muni na roƙe ka dan manzon Allah kowa ya guji bawan naka na bar gida akan gaunar ka so nake ka bani da kanka in ka ba su ba sa bani zagi tamkar za su dake ni. Amadu bara na gaida Fatima Zara lafiya ta jallin kudura ta doki umma sai dai Allah wa zai iya da al'amarin ki. Fatima babara akwai uwar manya ce inda na soki umma na dace ta gane Fatima aya ce sai na ganki a sama kyakkyawa fara la ilaha illallah. Fatima saura kirisu wallahi na zauce tace da ni kawai na dace tace shige gaban dai zaki wallahi sai ta kai ni Madina. Na gode umma ina barku ina kwana kama mai ginku umma zai yi nadama zara wuce tukwan islama kurman baki rubutun Allah wa zai biya a hargitsa kai shi. Mama ina gaishe da Aliyu ban zurfi karma komar mayu an nagari lokacin da ka ji so shi sai da na ce wai wayan kai shi. Ga zakin Allah kan ya gudu tuni kai ajalin shi kan mutsike sa kan fita kan shi ai ko aka harba Ali da mashi nan da nan Aliyu ya juyo tare ya fuska kan dan iska. Amadu ya karkade mashin kai Haidar ya hallaka su yayi musu illar lafiya da kyau lafiya mujin faɗi maganin mamu. Saki uban gidan su barewa Allah ya gama yi maka baiwa Aliyu kai ka jabe kowa iska ma tsoronsa take ji ta kanta zai buya hallaka mayu. Kai zaki kai baka san warki ba Aliyu ba gaba da gaba ba kai ko ta baya sai an shirya karfin mala'ika aka bayi. Sakin Allah Ahmadu salam alaika na gaske mai gidan mu farkon aike ya farida a cikin ka na narke ya sahibul luwa ilhamdu Ahmadu sirrin falaki da nasi. Ahmadu na je ko ban je ba ban san abin da za na faɗa ba mai gida kamun shaida ka san ba zan barka dan wani ba. Zero Ahmadu in na kira ka da sarki sai in ganka ka wuce sarki in ce da kai uban mai mulki sai in gani ina tauye girman ka mai zan kira ka da shi wai. Ya manzan Allah Ahmadu ba lissafi ne ba in ka irga to bai kai ba a ganka sai ta Allah ta yi sirrin ja da baki mun jaye. Annabi Muhammad ya kai rikalki inda layi ya mai gida wutu da layi ranka ya dade rasulullahi wa ma Muhammadu ma kana Muhammad ya zance maka ne wai. Hai sarki a duniya da kiyama in ya fito ba a salema girgije da kansa yake mai inuwa ka da Annabi Muhammad. Yaro zo ka ji manzan Allah kiransa na kawar da jalala shine nauta na daman Allah in yayi umarni a sakan ɗaya sai a shafe mu ko ba a so ba. Haji manzan Allah Ahmadu a taimakan dan Allah wa ma Muhammadu la haula magana Ahmadu daga kai ne an kare kowa na zero. Manzan Allah Ahmadu wallahi kai ne namba mai farjini cika mai haiba shugaba ka yaya hijaba ka buɗe sirrikan da ka boye in fara yin yabanka da izza. Dan manzan Allah to Allah dan manzan Allah dan Fatima ta manzan Allah dan sirrikan da ke alhamdu kayan sauti to ka saya mu ya Rasulullahi. Allah nai ka sana roke ka dan matsayin buwayar taka Allah dan matsayin manzan ka ka fitar da buwanin da muke ciki saboda alƙadarin ka.
Ahmadu a nan gurin zan huta, mai gida saya mini mota. Dakin ko aiki ne nan naka, wannan mayan begen naka. Daga Ahmadu ko zero, manzan Allah Ahmadu sarki ne.